Jama'a masu sauraron mu barkanmu da warhaka, barkanmu da arziki kasancewa da ku a sabon shirin na Birgimar Hankaka. Daga nan gidan Radio Progress kan mita 97.3. Sunana Umar Ahmad Abubakar. Batutuwa da za mu yi dubi a kansu a cikin shirin su ne batu na zaben gwamna a jihohin Kogi da Bayelsa, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana 'yan takarar jam'iyyar APC a dukkanin jihohin guda biyu da cewa su suka yi nasara a zaben su. To da mu tattauna waɗannan batutuwa ina tare da Dr. Babe Sule, malami a tsangayar nazarin harkokin siyasa da ke jami'ar gwamnatin tarayya da ke kashar a jihar Gombe. Dr. barka da kasancewa. Barka masu sauraron mu, assalamu alaikum. Ina kuma tare da Malam Alhassan Yahaya, mataimakin shugaban kungiyar 'yan jaridu na ƙasa a shiyar arewa maso gabas. Malam Alhassan barka da kasancewa. Masu sauraro assalamu alaikum. To in zan fara da kai Dr. a batunmu na farko, ga zaɓukan gwamnoni an yi a jihohin Kogi da Bayelsa, inda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana cewa dan takarar jam'iyyar APC Bayelsan wato David Leon shi ya yi nasara akan dan takarar jam'iyyar PDP da ke mulkin jihar a halin yanzu wato Doye Diri wanda sanata ne. A jihar Kogi ma hukumar ta ayyana gwamna mai ci Yahaya Bello a matsayin shi ya yi nasara akan abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP Musa Wada. Mu duba shirye-shiryen zaben shi kansa kafin mu kalli sakamakon irin kokari da ita hukumar zaɓe ta INEC ta yi wajen shirya zaben kansa. To da farko masu sauraron mu ina so a fahimci cewa a shirye-shiryen gudanar da zabe a jihar Bayelsa da Kogi gaskiya ya dan gamu da tasgaro da kuma turjiya saboda ɗabi'a irin tamu, zan ce a takaice na ce ta 'yan siyasa ma ina ga ba a yi laifi ba, domin a kusan bai wuce sati ma a yi zabe a jihar Kogi. Akwai 'yar takara wanda kusan ma babu sunanta a takardan kada ƙuri'a, wanda ma har a wani wurin ma ana cewa kusan da bayarwa ma yanzu haka a wanda aka yi ma aka rubuta sunanta. Sannan a jihar Kogi an ga wannan da kusan dan takarar jam'iyyar APC an ma yi hukunci akan cewa ba za ma su shiga takaran ba, amma dai daga baya kuma bai wuce uku zaɓe ba aka zo aka shiga takara. An ga cewa bai wuce kwana 4 zaɓe ba an yi taro wai na zamantakewa na tattaunawan zaman lafiya yayin gudanar da zaɓe a jihar Kogi, wanda ita 'yar takarar jam'iyyar SDP na tashi ta zo shiga, aka tare ta aka hana ta shiga dai, wanda har shi speta janar na 'yan sanda gaba daya kusan aka watsa masa a barkonin tsohuwa. To irin waɗannan abubuwa din na dab da zaɓe bai wuce kwana 3-5 ɗaya, wata rana ma sai ran zaɓe a zo a ce a'a jam'iyya kaza ta shiga, jam'iyya kaza ba za ta shiga ba. Yana mugun jawo hukumar zaɓe matsaloli da kuma gudanar da harkan zaɓe. Abinda dama ya kamata wata 3 kafin zaɓe ya zamanto a dokan zaɓe nan gaba, duk wani wanda zai shiga takara an san da shi, wanda ba zai shiga ba an san cewa ba zai shiga ba, a kiyaye wannan. Amma dai idan ka ga yadda aka kai jami'an tsaro wuraren nan, kowa zai yi tunanin cewa za a yi zaɓe cikin zaman lafiya, domin wurare ne wanda dukka an san zaɓe a wurin yana zuwa da tashin hankali. Amma abun kunya, abun takaici, abun mamaki, sai gashi duk tulin jami'an tsaro da aka kai bai hana komai ba. 'Yan bangan siyasa sun ci karensu ba babbaka, an sa ci ƙuri'u, an daddangwala ƙuri'u, an razana mutane, an yi harbi da bindiga, an watsa masu zaɓe, an rubuta sakamakon zaɓe, an yi abun da aka ga dama, an ɗora wanda aka ga dama a lokaci wanda muke tunanin demokaradiyya ta kai wani mataki da an koma ma zaɓe ta hanyar na'ura mai kwakwalwa ko kuma yanar gizo. Sai gashi mu zaɓen yi da hannun ma ga irin yanda aka sake mai da shi. Lura da cewa zaɓen 2015 ya yi inganci, kowa ya yabe shi, sai gashi waɗanda suka ci moriyar wancan zaɓe na 2015, wanda inda an yi irin wannan abun da suka yanzu da ba su samu mulkin ba, sun zo sun shantake sun bari ana irin wannan abu. Wannan mun yi Allah wadare da wannan zaɓe, mun yi takaicin wannan zaɓe, kuma muna kira ga duk wanda yake da ruwa da tsaki a harkan zaɓe ya tsaya ya ga an gyara, idan dai har ana so wannan demokradiyya ta dore. In kuma ba haka ba, sai dai ina ga daga 2023 watakila zaɓen ma za a daina yin sa. To amma Alhassan Yahaya, har yanzu mu duba zaben na jihar Kogin kafin mu tsallaka a Bayelsa. Shin kai kayi hasashen dama sakamakon da ya kasance a yanzu zai kasance? Warai kuwa, sabila da idan ka duba za ga cewa an jima ana shirya wato makudin zabe a wannan jiha din. Bayan haka kuma mun tabbatar cewa wannan ba zabe aka yi ba, nade aka yi. Idan ka duba za ga cewa zabe ne wanda mun ga yanayin yadda aka yi amfani da 'yan bangar siyasa suka dinga yawo lungu da sako suna jifan mutane, wato ranar Asabar da aka gudanar da zabe, kuma suna harbi a sama, suna koran mutane, suna iban ƙuri'u, suna jefawa a cikin motansu. Kuma wannan ya nuna maka cewa wato matsalan ba yau aka fara ba, an riga da an shirya yi wa wannan abun. Wannan abun
mamaki shine zai baka yanzu muka samu wato bayanin cewa sakamakon zaben wannan jiha din ya fito inda ita dan jam'iyyar APC ya samu sama da kuri'a 406 wanda kuma dan jam'iyyar PDP wato Musa Wade shi kuma samu sama da wato kuri'a 189. wannan ya nuna maka cewa babu maganar zabe tazarar ta yi yawa. Ai ba ma tazara ba kuma ka san cewa jiha ce wanda tana da matsaloli na kabilanci da dai sauransu kuma wannan dan takara na jam'iyyar PDP shine kabilarsa tafi kowace kabila yawa kuma ƙuri'un wannan jiha din sama da wato ƙuri'u kaso 48 na wannan jiha tana wannan yankin sa ne wannan yana ka cewa kwata-kwata ba wannan zabe ba kuma kamar yadda sauran kungiyoyi masu zaman kansu kamar kungiya ta Iyaga Afirka da kuma wasu gamayyar kungiyoyi na wato kungiyoyi masu zaman kansu suka yi Allah waje da wannan zabe mu kanmu anan muna Allah waje da wannan zabe domin kuwa an nuna mana cewa wannan ba zabe aka ba ka riga da an shirya an dauko wani ne kawai a nada shi a mai da shi wato yazo ya gwamna na shekara 4 wato kana ga za ka kalli zaben gaba ɗaya a ce ba tsafta a cikin sa kwata-kwata zaben da aka yi a jihar Kogi magana ta gaskiya babu tsafta idan ka da shi da abin da ya faru a jihar Bayelsa za mu iya cewa duk da jihar Bayelsa an samu matsaloli a can ma amma dai magana ta gaskiya shine alƙaluma da suke fitowa daga jihar Bayelsa yana maka cewa wato zaben zamu dan cewa ya dan fitowa ya dan tsafta akan abin da ya faru a jihar wato Kogi sannan kuma ita a jihar Bayelsa din akwai al'amura da muke zargin cewa ya biyo baya wato misali kamar shi tsohon shugaban kasa wato na Najeriya Goodluck Ebele Jonathan wala Allah muna zargin cewa yayi wa jam'iyyarsa ta PDP wato angulu da kan zabo wato bai goyi bayan dan takarar wannan jam'iyya ta su ba kenan duk da mun ga kuma yanzu ga wasu hotuna sun ƙara bayyana cewa bayan an sanar da zabe din wato shugaban wato wanda ya gudanar da zabe din ta bangaren gwamnoni wato gwamnan jihar Jigawa wato Badaru sai gashi nan mun gan shi yau din nan dazu a gidan wato shi tsohon shugaban kasa din suna kaman shan shayi ana da dariya sannan mun ga mai bawa shugaban kasa shawara a harkar majalisa shi ma yana cashewa da shi uwar gidan wato tsohon shugaban kasar Najeriya Goodluck Jonathan wannan yana nuna cewa wato shi gwamna na kan mulki ne yanzu wato na jam'iyyar PDP akwai wato bacecciya tsakaninsa da ubangidansa tsohon ubangidansa kuma tsohon shugaban kasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan tun lokacin da aka cire dan takara wato ya zama da cewa su bangaren Goodluck Ebele Jonathan suna ganin cewa ba musu adalci ba wanda ya cancanta ya kai wannan jam'iyya din ga nasara wato an ya bashi takara shi gwamna ya dauko wato dan takaransa gamin kansa ya dora shi akan wannan yayi amfani da dukiyar jiha din da kuma delegates da kuma kananan jam'iyyu shugaban jam'iyyu na wannan jam'iyya ta su ta PDP domin ya zama da cewa wannan dan takarar nasu shi ya wakilce su sai gashi cewa kuma zaben ya zo ya juya musu baya wanda tun tarihin wannan jiha din jam'iyyar APC ba taɓa samun nasara a wannan jiha din ba sai yau za mu yi cewa wala Allah wato ita sakamakon da ya fito daga wannan jiha din yana cewa jam'iyyar APC ita ta yi nasara duk da cewa a can ma akwai matsaloli da aka samu na rashin tsaro da dai sauransu da matsaloli daban-daban amma magana ta gaskiya shine idan ka hada shi da abun da ya faru a jihar Kogi za mu iya cewa wato a can wato zaben ya dan yi dan dama kenan to dakta a matsayin ku na masana kan harkokin siyasa za mu ce siyasar Najeriya akwai akida ko gun cancanta saboda mun ga yadda ita zaɓen PDP ta take mulki a jihar Bayelsa ga gwamna kuma ga tsohon shugaban kasa Jonathan duk da dai ana zargin cewa shi Jonathan din bai amince da takara da shi gwamna mai ci ya tsayar ba sai da kidin wanda yake da kasa kuma mutanen ba a tusa samu sun zaɓi a wata jam'iyya ba bisa rahotannin da ake samu cewa mutane sun hau titi suna murna suna cewa an ba su abin da suka zaɓa shin babu aƙida ta siyasa ne ko kuma matsala ce ta siyasa ta ubangida har ta kai ga ita jam'iyyar PDP ta rasa jihar Bayelsa kwarai ko babu kuma akwai siyasar ubangidantaka sannan kuma akwai ma abin da ake cewa akwai malamai da suke da tsayin wani lokaci jefa ƙuri'a yana nuna irin yanda su masu zaɓe suke nuna goyon bayan su ko rashin goyon bayan su ga irin ayyuka da jam'iyyar da take kan mulki take shine ake cewa response to policy choice wasu masu kada ƙuri'a ana duba shi daga kan bangaren arziki to matsalan shine shi gwamnan Bayelsa nan yana ɗaya daga cikin jiha wacce tafi ko ina yawan tarin rijiyoyi da tulin arzikin man fetur yana samun kaso wanda dududu al'ummar Bayelsa ba su wuce miliyan 1 ba amma lokaci zai samu kaso wanda ya kai na jiha da take da kusan yawan al'umma mutum miliyan 4 ko 5 yawa ko fiye da haka amma duk da haka albashi shi ma na wata da watanni ya rike musu sannan kuma komai duk wanda ya yi shugaban kasa a kasar nan an san cewa wai abun da Hausa suke cewa wai mushen kura ya wuce Allah sarki Goodluck Jonathan dan wannan jiha ne shi wannan ya zama kaman uban gida ba ma na wannan jiha ba kusan wannan yanki nashi ko da ma akwai wanda yake faɗa a ji shi ma dai yana ciki shi kuma gwamna da yake karkashi ya zo ya bijire masa ya dauko dan takara ya karfa to abun da yake faruwa shine a Bayelsa abu biyu ne ya faru siyasar ubangidantaka ne ta yi kaka gida tafi karfin shi gwamna da dan takaransa sannan kuma da irin yanda ya
a lokacin da yake rike da karagar mulki na kin biyan albashi da rashin tabuka komi shi ya ja. Magana aƙida da kake yi kuma a siyasar Najeriya tun da aka da 1999 duk wani abu da ya saura na wai aƙidan siyasa an yi watsi da shi. Idan ka dai ce siyasan jamhuriya na farko da na biyu da jam'iyyun siyasa watakila za a iya ci a ɗan kwai su ma ba duka ba, amma yanzu babu wani abu mai kama da haka. Kowa ya sani jam'iyyar PDP kusan za mu yi ita ta rikida ta zama APC ko kai tsaye ko kuma ta bayan fage, domin me duk waɗanda suke PDP na ake cewa da sun yi barna sun yi sata sun yi waye, da aka kafa APC kuma suka ga PDP nan ta musu zafi ta fi karfin su suka yi tsallen baɗake suka faɗo wannan jam'iyya da sunan canji da gyara, da suka dawo kuma ba tuba suka yi ba, ba canja hali suka yi ba, ba komai ba, canja riga kawai suka yi. Kamar ka sa riga ne yau gobe ka cire ka saka wata, kai ne a cikin rigan ba rigar ne kai ba. Halayensu yana nan, shi yasa ma yanzu muke gani irin wannan zaɓe wanda dama an saba ganin shi a lokacin jam'iyyar PDP. Misali ai akwai gwamna da shi aka yi magudin zaɓe a 2007 wanda har ya fito ya furta da bakinsa cewa sakamakon jihohi 17 kawai aka hada kawai aka a shugaban kasa Obasanjo ya ce a sanar, kuma an ga wannan gwamna yanzu shine a sahun gaba, yau ka ganshi a Kano gobe ka ganshi a Kogi, a shiga a fita, saboda sun riga sun saba irin wannan ɗabi'a kuma ba daina za su yi ba. Su sun riga sun yi imani cewa talaka ba a bakin komai yake ba, a murje shi, a take shi, a kashe na kashewa, a musguna na musguna, a kwaci mulki da karfi. Su sun dauka wannan shine wai siyasa. To Malam Hassan, shin me wannan yake nunawa ga zabuka da za a yi a gaba musamman na 2023? Wannan ya nuna maka cewa 'yan Najeriya su shirya cewa ba za a yi zaɓe mai inganci a zaɓe da na gaba wato 2023 ba. Wannan ya nuna maka cewa wato gwamnatin Muhammadu Buhari ta kasa kasau. Wannan ya nuna maka cewa wato zaɓen da aka yi da mutane suke ganin cewa zaɓe ne da ya kawo shi kuma zaɓe ne mai inganci na 2015, amma bayan sa duk zaɓuɓɓuka da aka yi babu zaɓe da za a alakanta shi ko a danganta shi wato wurin inganci ko tsafta ko kyawu da zaɓen da aka yi na 2015. Wannan na cewa wato jam'iyyar nan ta jam'iyyar APC magana ta gaskiya shine bata zo da shirin gyara al'amuran gudanar da zaɓe a Najeriya ba. To masu mu anan zamu dasa aya a cikin